kowa kaga shi a cikin gida da aikin mu ma da yake kwarai fa da babba zuwa yaro cikin ciki kowa kaga shi yana aiki na kwarai yo gidan TV a jahar Kano Najeriya kwata kowa fa ya kama amma zai gare gamu da mu fada hira musa yo gidan TV gara mana lillahi shi madogara tutul mulki malikil ya kama kafa Allah mai kullun kullun shine zai baka zai kare a gida TV ne ke Musa gashi ina kunmu burmi ka gashi aiki na ne Musa kwandi dan bun kure ai lokal gamu nan baba zo da tijo na arziki shi ma aikacin mu da ranar sa yanda yayi mana nagode ma'aikata na gidan TV na Abubakar Rimu nagode yanda kun mana nagode Allah yake shi gatan ba yoro ba gatan aiki bai je gona ba nan nan na bagara Dauda, Dauda, uban fa Ali, kena musu mai bani dan Isa shi baban nera, yanda yayi mana nagode. Magana aiki mazana, yanzu na kwame na gwari, dan yanka ba kuɗi bane sai an saida. Da nake waƙar ba kuɗi ba ce sai an bari Allah yake shi kan mai babu ma'aikatan gidan TV na Abubakar Rimi gurmi gurmi gurbin gudala ne aikin gudala ne Gamu anan kanan mu birni amma gidan ku TV nan gidan TV ne na Abubakar Rimi Alhaji Abubakar Rimi Allah ji kanshi Allah ji kanshi eto zamani shirimi amma mu sha ku dadi bai baba sake ba kai Alhaji Abubakar Rimi ya riga gwamna an ba cikin Kano dabo ya riga gwamna cikin Kano dabo ga mata yan karkara da binni in koi na ka duba kwarimi ina da ba haninar yayi hanya ribi ga ruwa ga nefa ya gyara ko ina Alhaji dai Abubakar kai to rimin kanan mu dabo dan karabi musa kwani kan an ba ku da kwarimi naje smaila naje smaila naje smaila jama'a ba sun bani domin rimin ganin mu Allah ji kai shi mulai gaba kai bai ba sake ba akai ne giwana ko
kuma ya ganshi ya ga gwamna da gode ka dukan gwamna kowa amma ku dai ya ji dadi ya bai wa mala ga mata kowa jari kwa gashi ribi gwamnan gare gari zamane shi gwamna rimi mazai gaba Alhaji Abubakar Rimi Alhaji Kanishi Ma'amu Gabu Gidan TV na kwana zo nashi Akanne Jambo sallo Alhaji Jambo jambo sallo Rimi ne ke kada sakwara da zaune nan bu kure gadira da gurma andakane gagara ce ta kai ni musa andakane baba ya akai na baba ya akai na baba ma'aikatan mu zaune ne gidan tv na Abubakar Rimi Gidan TV, Lady V, Gidan TV, Lady V. Harkoki na duniyan nan malam. Sai da kudi mutum ya kan yi. Sannan da lafiya na Allah ka babu lafiya na. Wayo da duniyan nan tab. Mai dauka ta rajewa Dun wata rana mu muke yi Wata rana ba mu fane ba Sai a mai da zance mun kaura Kani, kani, kani Kirmi aiki na Na san maza maza sun sani Sun sani ba shi dan shanu ba Kani, Musa yaro ne Kurandeni gring Mai gurbi da waka amma sai da baza da kirki masu ba mu abun hannun su ga ma'aikatan mu zaune Na gidan TV ma'aikatan mu maza zuwa ga mata yara zuwa ga maiya gahi ba kone ni na re Isa da tijan arziki kai komai da ruwan shi ika godiya na kan yi Allah ya kara kauna kai yahuza su ya yana bayana yahuza su ya yana bayana mai kamfanin nama ne shine ya kai ni iko amma age ga nage yahuda suya mai kamfanin nama a Abuja gashi anan kan nan da babban ni ga kamfani a layin gamra mai ban dubu dubu ba canji aka ane kai yahuda suya mai ba ni kudi da kari Ya dika ke bama Abdullahi mai biyana mamman uban sidiye kane na isa godiya da kan yi kai godiya ma kan yi ga ma'aikatan mu zaune Negidan TV, Nerivi, Negidan TV, Nerivi, Idan Kago, that's Idanka, and there was some Gargadiani, and Ambaka, and I know. Come, I say, here, yeah, here, I said, tell it, okay, and then Kago, Gidan TV. A dauke ka a nuna domin kowa iganka
aiki ne rago baya sura wai ba abaza ne akan ne da munan hazo ne Thank you.